amma da sauran kallo rana da mari sai bayyana. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saki saduwa da ku. To a yau ma gamayyar kafafen yaɗa labarai an sake haduwa domin a tattauna dangane da wani muhimmin al'amari wanda ya shafi wannan ƙasar tamu Najeriya. A tare da mu akwai kafafen yaɗa labarai na Salinga TV da kuma DITV Alheri Radio da kuma Invicta FM. A kafafen yaɗa labarai na DITV muna tare da Awal Abdullahi da kuma Suleiman Muhammad Sani da kuma Kami Sali daga Invicta. Wannan shiri za mu tattauna ne dangane da muhimmin al'amari da ya shafi wannan ƙasa tamu, wanda duk inda ka tafi yanzu zaka ji ana magana ne akan maganar da ya shafi ainihin cire tallafin mai. Wannan ya sa duk inda ka je zaka ji ana ce kuce dangane da wannan. A yanzu haka mun halarci ofishin babban ɗan kasuwar nan da ke jihar Kaduna, Alhaji Mahadi Shehu, wanda yake ƙoƙarin fahimtar da al'ummar Najeriya da kuma wayar musu da kai akan batutuka daban-daban akan halin da ainihin Najeriya take ciki. Alhaji Mahadi Shehu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu tafi ga Awal, mu ji menene tambayarmu ta farko dangane da wannan batu da za mu tattauna a kai. To bari mu fara da batun da ya shafi arziki na ƙasa da Allah ya yi wa Najeriya, musamman akan batun da ya shafi albarkatu na man fetur. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da Allah ya albarkace ta da wannan dukiya. Ya za ka bayyana rayuwar 'yan Najeriya akan batun da ya shafi alfanu ko rashin alfanu akan batun da ya shafi arzikin na man fetur da Allah ya yi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تو كلمة تفرقو شيني الله من غودي كما الله منا غوديا كما الله بادا مغشي منا غوديا با فاتي غوديا مبتاك سبا أزي كمي دا الله يبا نجيريا الفرماتي يمنا duk duniya ba inda Allah bai alfarma ba, yayi ma mutane, yayi ma kasashen da ke cikin mutane, da ke yayi ma kasashen da mutane suke ciki, yayi ma dabbobi, yayi ma tsuntsaye, yayi ma kwari, yayi ma kowa, duk muna karkashin alfarman Allah ne. Me yasa Allah ya wannan alfarman? Saboda ya isa. Me yasa ya wannan alfarman? Dan kada dan adam ya ce Allah ya dora man nauyi kuma ya kibana halin da sauke wannan nauyi. Shi yasa kuma za ka ga shi Allah bai baka abinda baka bukata. Duk irin iya addu'arka Allah da yafi ka sanin abinda kake bukata. Kana iya samun dan karamin yaro a jin sallar Juma'a sai ya ga kowa ya daga hannu sai ya ce baban shi, baba in aka daga hannu me ake cewa? Sai baban ya ce mashi in an daga hannu ana roƙon Allah ne, duk abin da kake so ka daga hannu ka roƙi Allah zai baka. To sai yaro ya daga hannu sai ya ce ya Allah ka bani dala biliyan 500. A kaddara in Allah ya so ko dala miliyan 500 a lokacin da ya ba yaron nan, ina yaron nan zai da wannan kuɗin? Saboda ka Allah yana baka abin da yafi ka sanin kafi bukata. Da Allah ya ba Najeriya arzikin mai, ya ba ta na mutane, ya ba ta na yalwa ta ƙasa, ya ba ta na komi, ya ba ta ne ya ga cewa shin za mu gode masa. Don shi ne mataki na farko. In ba ka gode ma Allah ba ya maka ni'ima, to sai ya fito maka da fitina ta hanyar wannan ni'ima. In ka gode ma Allah ya maka ni'ima, ba ƙara ma kaɗai zai ba. In ya ƙara ma kuma sai ya kare kai daga fitin da ke cikin wannan ni'ima. Ai da Allah ya ba a Najeriya arzikin fetur, man fetur, ya zuba shi a ƙasa. Ai bai ba da shi ba ne don a riƙa mashi karan tsaye. Ya ba da ne ga shugabannin da za su kula da wannan arziki, shin za su yi adalci? Za su yi gaskiya? Za su riƙe amana?
in suka yi adalci suka yi gaskiya suka rike amana daga irin wannan dukiya ta mai to sai Allah ya tabbatar da mulkin su ya sa musu sauki a cikin mulkin su ya haskaka musu a cikin mulkin su ya zuwa yau dai a karancin ɗan shekaru na da azzikin man da Allah ya ba Najeriya da shugabannin Najeriya sun yi amfani da azzikin nan zan maka na mahaukaci wallahi da duk duniya ba mai azzikin Najeriya da duk duniya ba a samun mai jin dadin dan Najeriya da duk duniya ba a samun kasa da cigaba irin Najeriya amma da abin da biyo baya shugabannin da ke mulkin mu na da can da na kwana-kwanan nan da na yanzu ma bisa ga alama ba su fahimci wannan alfarmar da Allah ya mana ba kun ba su fahimci alfarmar da Allah ya musu ba ya dora su akan ƙasa irin Najeriya mai arziki irin Najeriya mai mutane masu haƙuri irin Najeriya da duk duniya ba mai haƙurin ɗan Najeriya wallahi musamman talakan Najeriya ba wanda ya kashi haƙuri saboda ka in ka dora akan sikeli na alfanu ko rashin alfanu na dukiyar mai ni dai a tunanina ban san a tunaninki ba ko kai ba ko ku ba wannan man da babu shi da ya fi mana alheri saboda ba abin da ya jawo mana illa ya kashe zukatan mutane gaba ɗaya da shugabanni ya zama da kawai kowa ya sa ma mai ido kafin a gano man nan ai ana noma ai ana kasuwanci ai ana safara ba abin da ba a yi amma ana gano man nan sai kowa ya wulakantar da noma shi yasa ake fama da yunwa kowa ya wulakantar da safara da kasuwanci shi yasa ake fama da yunwa kowa sai ya maida hankalinsa gaba ɗaya kuma akan mai musamman shugabanni sai hankalinsa ya koma kawai akan mai nawa ake sai da mai a duniya nawa za a samu kuɗin mai yaya za a raba kuɗin mai tsakanin jihohi ƙarin hukumi da tarayya ya za a kashe kuɗin mai maganar aikin noma aka yi banza da shi maganar tattalin arzikin ƙasa a tattale saboda gaba aka yi banza da shi shi yasa Najeriya gwammajiya da yau gwammaiwa da gobe in ba a hankali ba gwammago gwammajibi da gobe to wannan bayani da kai koshin fida na arzikin da Allah ya huwa cewa Najeriya na danyen man fetur da kuma yadda al'ummar kasar ke rayuwa to ya kuma za ka gwama da kuma wani yanayin da ake hasashen shiga na cewar daftarin kasafin kuɗi na 2022 da ke gaban zauren majalisun dokoki na ƙasa dai ba a tanaji tsarin nan na biyan tallafin man fetur ba wanda kenan ke nuna cewa akwai yiwuwar a cire wannan tallafi ya rayuwa 'yan Najeriya za ta kasance inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai ba haushi na cewa dama yaya lafiyar kura bare ta kwana da yunwa hasashen da ake cewa za a cire tallafin da ake cewa wai ana ba masu shigo da mai wanda aka hasashen mai zai tashi daga naira 167 sai ya kai kusan naira 320 kusan zai linka in wannan abin ya zama shi ne gaskiya kuma in wannan abin ya tabbata to rayuwar ɗan Najeriya kuma ba talaka ba sai ta shafi kowa sai ta shafi komi saboda idan ka ce kalinka wannan kuɗin man bi ma'ana masu motocin haya dai ba daga sama Allah zai zo masa da mai ba gidaje mai za su ce mai gidan man nan ya sawo mai daga kowace kafa ya sawo a sabon farashi zai saida akan sabon farashi mai masu motocin haya ba Father Christmas bane ba masu bada abubuwa kyauta su ma za su mai da kuɗin haya su yayi daidai da yadda suke sayan mai bi ma'ana kuɗin mai zai linka waɗanda suka dogara akan hawan motocin haya da jiragen sama na haya da jirgin ƙasa na haya dukka sai ya shafi yadda za a biya farashin nan bi ma'ana
zaka bada kuɗi linkin ba linki kafin ka hawo mota haya ko kuma kafin ka zuwa motar ka mai motar ka taka takan kai da kake hidima da ita saboda cire tallafi ko kuma kafin ka shiga jirgin ƙasa ko kuma jirgin sama bi ma'ana dai rayuwa gaba ɗaya za ta koma ta yi tsadar da ba a tunani to da sauki ma da a ce yadda aka linka wannan kuɗin mai to sai kuma a linka ma ƴan Najeriya misali ma'aikatan gwamnati sai a linka musu albashinsu yadda wannan raɗin ba zai faɗo musu cikin bagatatan ba kuma za su samu sauki yadda kuma sai a rage mu ƴan Najeriya masu biyan haraji kamar irinmu mu kuma sai a rage mana harajin da ake cajanmu gida mu ma wannan raɗin za mu samu sauƙinsa amma duk ba tsari irin wannan kwata-kwata abinci zai tashi kuɗin makaranta za su tashi kuɗin mota haya za su tashi kuɗin gidajen haya za su tashi kuɗin komi da tela da baduku da mai fenti da labura da electrician da kowa da kowa farashin shi zai daga wannan shine yanayin da za a samu halin rayuwa idan wannan abin ya tabbata sannan ba shi ba hatta barawo wanda zai sata nan gaba inda aka wannan abun to hasashen shi inda yana sata naira 10 to dalle zole sai ya daga ya mai da sata shi naira akalla 30 ta ina in yana sata naira 100 hasashe ne ai tunda ai da in yana sata naira 10 kili za ta biya mishi bukata to farashi ya daga haka in zai yi sata sai ya sace shi ma linkin ba linkin yadda aka ƙara kuɗin mai misali nake baka eh ana haro wani hadari ne babba a Najeriya to wani hadari misali yanzu ka ce barawo ma na gida kenan to balantan ma sace al'umman mutane kaga su ma za su ƙara kenan da suna karban miliyan 100 ai abin da ma cycle ne da'ira ce haka zai bi sai ya shafi kowa sai ya shafi komi saboda nauyi ya ƙaru kudiri ya ƙaru hasashe zai ƙaru dan mi dan ai maganin wahala da za ta ƙaru cycle ne to idan muka duba wannan batu da kai na al'amarin da ya shafi halin da al'umma za su tsinci kansu biyo bayan ƙara wato cire tallafin mai da aka yi a Najeriya akwai tsari da ita gwamnati ta zo da shi a ƙarƙashin wannan ta yadda za a rinka baiwa ƴan Najeriya tallafin kuɗaɗen hawa sufuri don a rage musu raɗaɗin halin da za su tsinci kansu da shi a ciki biyo bayan cire tallafin man fetur idan aka yi la'akari da bayanin da aka yi a baya cewa wasu tsiraru ne suke amfana da wannan tallafin so don haka yanzu ƴan Najeriya waɗanda ake ganin su ba sa amfana da komai daga cikin abin da ya shafi tallafin su ne za su dawo su rika cin gajiyarsa ya za ka kwatanta wannan tsari da kuma al'amarin cire tallafin ma na farko zai tambaye ka cewa aka za a ba ƴan Najeriya miliyan 40 kowane 5,500 a kowane wata don a samu sauƙin kuɗin safara na shiga motar haya abin tambaya shi ne su wane ne wa'annan mutanen su miliyan 40 tambaya ta biyu shi ne shi iya adadin ƴan Najeriya kenan miliyan 40 ko ko an fi haka idan ko ƴan Najeriya sun yi miliyan 40 su sauran miliyan 160 laifin mi sakai kasuwar su daban ne mota hayar su daban ne ko ko su ana ganin cewa mutane miliyan 160 a Najeriya wadatattu ne kosassu ne wannan cire tallafin ba zai shafe su ba kuma ina sunan wanda za a ba kuɗin nan kowace jiha mutum nawa za a ba kuɗin nan cikin mutanen nan miliyan 40 wannan tambayoyi kenan ban san amsa shin kowa ya san amsa nan da mai kallon program din nan a radio da mai kallo a TV da ke da ku da kai masu kallon nan wallahi kun san amsa shin nan sai dai ko tsoro ya hana ku ba da amsa ko san zuciya ko hadama ko kuma ganin cewa kuna da gwanaye a cikin wanda suka yanke wannan hukunci tambaya ta biyu shine abinda aka baka ne fa da hannun dama a kwace da hannun hagu an baka naira 5,000 kudin mota daga naira 10 misali ya koma miliyan 20 ya koma naira 20 kaga 100% a haƙara kenan wannan naira 5,000 ba za ta ishe ka wannan kudin tallafi na
na abinda sarrafa mai jawon ba na biyu idan ka dauke naira 2000 a tarihin Najeriya a rayuwar Najeriya ba ta bakin komi kai tambayen ma da ba asasa ba hasashe shine fa idan fa aka cire tallafin kudin mai ya tashi daga 167 ya koma 324 ma'ana fa shine darajar naira ta ƙara durmiya ƙasa iya adadin wannan gaggibin da aka samu bi ma'ana yau idan naira 100 za ta sai maka shinkafa mudu daya idan aka ƙara in aka cire talafin kudin mai sai dai ta sai maka rubin mudu bi ma'ana an ƙare kayyar darajar naira da fiye da kishi 50% wannan naira 500 wallahi ba za ta sai maka ba za ta biya ma kudin mota na sati ɗaya ba akwai wanda idan Lagos yake in ka bashi naira 500 idan yana surun lare yake aiki yana zuwa surun lare yana zuwa Tinkan Island wajen aiki wannan naira 500 din kwana biyu za ta yi masa ta rade ta kwana uku me zai faru da sauran kwanaki 27 wanda yake zuwa aiki idan ka dauki wannan naira 500 ka ba mutumin Zaria zaune yake a Zaria yana aiki a garin Kaduna zai gaya maka nawa ne naira 500 za ta yi masa na kudin mota zuwa da dawowa dan bai iya biyan kudin haya a Kaduna kudi sun mai haya ta mai tsada a Kaduna in ka dauki wanda ke Suleja ko kuma wanda ke Nasarawa Egon yana aiki a Abuja ka tambaye shi nuna naira me amfani naira 500 a wurin sa duk wanda ka daga duk wanda ka tambaya akwai ƴan makaranta kishi 70% na ƴan makarantar Najeriya ba su da wurin zama a cikin makarantun su na university ko polytechnic ko college of education suna zaune ne a wajen makaranta akasari a nesa da makaranta inda zaka ce a cikin waɗanda zaka ba 500 din akwai ƴan makaranta nawa ne naira 500 za ta yi ma ɗan makaranta a wajen kuɗin shiga mota zuwa wajen makaranta zuwa dawowa tambayoyin nan suna da yawa abinda kawai nake tunani shine waɗanda suka fito da wannan tunanin na naira 500 ba sa tare da ƴan Najeriya 100% kun ba sa tunanin Najeriya 100% suna kaddara cewa irin manya-manyan motocin da ke gidajensu sun kaddara a cikin mafarki cewa kowane Najeriya na irin wannan manya-manyan motocin sun kaddara cewa yadda suke ba da kuɗi a wo musu full tank wajen motoci 10-20 a gida haka suke tsammanin ɗan Najeriya da halin ya ba da kuɗi shi ma a mashi full tank ina ganin kaddara wasu suna ganin cewa za a yi abin nan ko ɗan Najeriya na so ko ba ya so kuma babu abin da za a yi to Alhaji Madi idan muka duba a cikin wannan bayanai naka da kai tun daga shimfiɗa ma na farko da ka ce Allah ya ma Najeriya albarka da abubuwa daban-daban to akwai kasashe fa masu albarkacin man fetur in ka duba America Saudiya Russia da ainihin makamantansu duk wannan da na ambata maka zaka ga man fetur din su idan muka kwatanta da namu kasar Najeriya zamu iya cewa mu kusan make wuta muke shan mai duk da kuma gashi an ce za a cire ainihin tallafin su kuma ainihin al'umman Najeriya suna cece kuce akai me zaka ce dangane da wannan to mu dauka wannan tambaya ce mai kyau mu dauki misali mu kai ta karshe mu kai ta Saudi Arabia asmiri sun fi kowa yawan mai a duniya sun fi kowa arzikin mai a duniya kuma sun fi kowa walwala akan arzikin mai mu dauke su yau idan ka ce man Saudi Arabia yayi tsada wallahi idan an ga dama yau a saida lita ta mai daya a Saudi Arabia in an ga dama a saida ta dala 100 lita daya 2000 kenan ko a ranar Najeriya to in suka haka kwalliya ta biya kudin sabulu ga dalilina na farko dai duk duniya dan Saudi Arabia ba wanda ya kai shi nutsuwa da walwala ta harkar tsaro dan yau idan ka yada wayarka a Saudi Arabia ko ka yada jakarka da kudi a Saudi Arabia ina tabbatar maka haƙa Allah ba mai doka kuma in ka tsane wai cigita a cigiya za ka ga abin ta za a miro maka na biyu a Saudi Arabia za ka iya barin gidanka bude wanda ke zuwa aikin maka ya gani a kira sallah kawai zare za a sa ka bar shago bude ka bar gidanka bude ka je banki hankalinka kwance
ka fito da kudi kai ta wasa kana kashewa bude baka tunanin wani zai afka maka ko wani zai je gidanka ya sace ka ko wani zai je gidanka ya kwace maka dukiya bangaren sarauke bangaren sarauke nan bangaren rayuwa duk wanda ke Saudi Arabia yanzu inda dan kasa ne ko kuma ya je daga wata kasa ya zama dan kasa dan sakauta yake zuwa makaranta tun daga kindergarten har zuwa university in zaka iya zuwa kai digirin digirgir wallahi tallahi kyauta zaka yi shi a cikin makaranta ka ci abinci kyauta idan ka tsufa diddiji a Saudi Arabia yana da kuɗin musamman da ake ba sa bai aikin fari bai aikin baki sai dai yaje wannan shago ya anso abinci yaje wancan shago ya anso abinci karshen wata yaje ya sa ATM an shi kuɗi nami na kyauta na tallafi na tsufa sannan a Saudi Arabia din nan idan kaje asibitocin su duk talaka in yaje asibitin Saudi Arabia kyauta yake zuwa ya anshi magani in za a yi mai aiki in ta kama a kawo likita 100 in dai dan kasa ne za a shece shi wallahi za a kawo kyauta salin alin cikin mutunci to duk kasar da ta tsare maka mutuncinka ta tsare maka rayuwarka ta tsare maka dukiyarka ta tsare maka jinsinka ta baka lafiya ingantatta ta baka ilimi ingantacce duk inda zaka Saudi Arabia yanzu akwai motoci na haya masu arha akwai motoci na marasa galihu da guragu su kyauta suke hawa da duk wani wanda ke da wani rauni kyauta yake hawa abubuwa kyauta ake musa saboda ga transport system mai kyau ga hanyoyi masu kyau ga asibitoci masu kyau ga makarantu masu kyau ga tallafi ga abinci mai sauki to kun me kake nema in an ga dama in kaga ka sha mai dama kokari gare ka ga motocin haya nan bukata kace saboda ka sai da mai dala 100 a Saudi Arabia yayi daidai a rashi in kaje baka hada rayuwar dan Najeriya da rayuwar dan Saudi Arabia a wajen inganci a wajen walwala a wajen kwantar hankali tsawon rayuwar ma dan Saudi Arabia ta sha bamban da tsawon rayuwar dan Najeriya saboda Najeriya cikin bala'i yake nan tashi hankali ga yunwa ga talauci ga fatara ga kaskanci ga tsoro shi yasa muke mutuwa da wuri da wayo kaga mutun ya kai shekara 70 can sai kaga mutun ya shekara 80 100 cikin walwala yake cikin jin dadi kasar rashi in ka dauka tafi mu mai tsada tafi na amma ita ma rasha ai ta yi daidai rayuwar dan rasha ba daidai take da rayuwar dan Najeriya ba a wajen ilimi shi ma a wajen kiwon lafiya a wajen safara ta motoci da kuma abubuwa da yawa daban-daban rayuwa ce ta cikin tsari rayuwa ce ta cikin nutsuwa ka dauki kasashe daban-daban duk wanda ake cewa wai man su yafi namu tsada to rayuwa a san wurin tafi dadi tafi inganci tafi yarwa tafi walwala sannan akwai adalci a wajen shugabannin su agalla adalcin su fiye da adalcin namu shugabannin to ai dangane da bayan da kai yanzu kusan ce to in haka ne Najeriya kila ta dauko matakin da Najeriya shi ma ji dadi kenan tunda can kila su ma ba su da irin wannan tsari na tallafi tunda an cire kaga yanzu za a dauki mana duk nauyin wannan abubuwan da kamar to inda gaskiya ne Kadiba kasafin kuɗi na shekarar nan da za ta ƙare ai akwai zakaran gwajin dafi lokacin za a kasafin kuɗin nan shekara ta 2020 kasafin kuɗin shekara 2021 ai cewa akai za a kaddara kuɗin mai danyen mai a duniya wanda shine Najeriya ka za a yi shi bajin akan dala 40 amma yau an farka man nan ana yin budget akan dala 40 mai ya koma dala 51 ya koma dala 62 ya koma dala 65 ya koma dala 68 yanzu ana magana tsakanin dala 75 zuwa dala 80 ma'anar shi shine an samu kuɗi fiye da yadda ake tunani ina kuɗin nan ya aka yi da su an samu rara ta kusan kishi 65 zuwa kishi 70 na abin da aka sashen za a samu kin ji a jikinki ka ji a jikinka kun ji a jikinku mun gani a ƙasa kare fice mashi aka yi kare yau mun zo mu maka murna ana ta biki a gidanku ana ta shagali ana annashawa ana walwala ba abin da ya kawai sai sunsuna a ƙasa ya sunsuna ya diba sai ce ai ni ban gani ba ban ga kashi ba ban ji kamshin miya ba
banga fata ba banga argo ba saboda haka kuke gani ni makaho ne banga wannan bikin da ake a gidanmu ba wannan zai shine abin da ya faru a Najeriya masu kallamu wanda kuke kalla wannan shiri wato gamayya ne na kafin hada labarai da shafi Salinga TV Alheri Radio da DITV da Invicta Radio inda muke tattaunawa da Alhaji Mahdi Shehu dangane da batun ainihin cire tallafi da ake magana a ƙasar Najeriya kuma ina fata kuma kuna bibiye da mu kuma na tabbata mafi yawancin masu kallon mu sun ilmantu domin ana ƙara fito da ababe ne waɗanda mafi yawanci ya shige musu ainihin ju na amma da sauran kallon rana da mari sai bayyana